Assalamu alaikum. Sannu ko? Dole yaro nan shiga gidan nan dole ka kira min Maryam. Ban gane kira ma Maryam ba. Okay, ya guri. Na dauka ashe kai kaninta ne. Ayya dole tana ciki ne. Ina sha wanka. Ina jiran ta fito ka ce in kira maka ita. Mai kake nufi kana so ka ce min kai ma wajen Maryam ka zo? To ban kai ba. Kai kakkare na min da wayo. Kai wani dusa ne akan ka ko kuma me kai ka kalli Maryam ko ka kalli ta yi kama da zubin ka ne? Kai bane koya. Kai jira mana. Jira barin gaya maka. Jira idan Maryam ita ba ta gaya maka ba. Barin gaya maka. Kai yau da ranka kawai ke amma ni take so kai kudin ka kawai ke ci barin gaya maka na gaya maka. Barin gaya maka idan Maryam ba ta gaya maka ba to ni zan gaya maka. Maryam ni ne saurayinta ni take so kuma ni ne za ta. Ni ne saurayinta. Ba haka ce ba? Haka nace. Shikenan mu jira. Ba haka ce ba? Haka nace. Mu jira ta mu jira ta. Mu jira ta. Ni barin gaya maka ba na son irin wannan rai. Ni za ka zo kana takara da ni ba? Mu jira zuwan ta. Ba tana nan zuwa ba? Yawwa. Ga ta nan ma tana zuwa. Za mu cire mutu. Ba da ni za ka yi jayayya ba? Hajiya. Yawwa baby ka iso ne? Ba wannan da ke so yana min da tun da. To Allah ka manta da shi wai. Hajiya me haka? Kuma gafi. Hajiya. Hajiya. Bai da hankali ai dama. Manta da shi nake maka. Ka duba dan yaro dan karami ya za ka sani wajen yarinya. Wannan inda akwai mutanen hinji kunya. No, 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 no.